labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu raro a yanzu haka dai sai ku gyara zama da biyo ma har izuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin wani zazzafan labari wanda muke ɗauke da shi a yanzu haka, sannan ku kuma ji irin yadda asirin Fati Nijar ya tonu kan wata tsohuwar soyayya da aka jima ana kullawa a social media, sai dai amma babu wanda ya san da wannan zazzafar soyayya tsakanin Fati Nijar da kuma Usaini mai wuta da aljanna. Tabbas a yanzu haka dai asiri ya tonu kuma gaskiya ta yi halinta bayan kasancewar irin yadda mutane da dama ke ta yin magana dangane da wannan soyayya da kuma irin yadda manya-manyan malamai suka jima suna bayyana gaskiyar al'amari tare da bayyana aure akan masu irin wannan soyayyar. Tabbas kwarai da gaskiya a yanzu haka masu sauraro babu shakka sai ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin zazzafan labarin wanda muke ɗauke da shi, sannan ku kuma ji dalilin da ya haɗa wannan soyayya. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara roƙonku, idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV, kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun labaranmu da kuma kanin rahotannin waɗanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Babu shakka a yanzu haka masu raro sai ku gyara zaman don jin zazzafan labarin wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji ƙarin bayani dangane da wannan soyayya wacce aka jima ana kullawa tsakanin Fati Nijar da kuma Usaini mai wuta da aljanna. To ga cikakken rahoton a yanzu haka sai ku saurara. Congratulations Fati Nijar, congratulations Fati Nijar, congratulations Fati Nijar. Ainihin duk bura uban da ake ban sani ba sai yau na ci karo da wannan bidiyon. Dr. Usaini mai wuta da aljanna yau Fati Nijar ta watsa masa asi. Billahi lazi ban taɓa tunanin wannan abun zai faru ba, kai bari ma sai na zauna. Kai, ya ni ban san da wannan bidiyon ba. Dr. Usaini mai wuta da aljanna na gani yana yaban Fati Nijar, ya ce har idan Fati Nijar za ta aure shi zai aure ta. Wato dama a Kannywood akwai matar da ta iya burge Malam Usaini mai wuta da aljanna. Shagen kaya. Wato saboda ya ila illallahu. Kullum kai ta jefa yan fim cikin bala'i da masifa, in sun mutu ka ɗauko hoton wannan ka ce Allah bar abin da ya ga dama, wancan ka jefa su wuta wannan kai kaza kaza. To yau gashi Allah ya kama ka. Yau gashi Allah ya kama ka. Jama'a ku zo ku saurari abin da yake faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata ƴan uwana, na dai ƙara dawowa ba filtin nan. So nake ku bani maganin kurajen fuskan nan. Na sa musu magani na rasu me ma zan sa ni yanzu. Da Allah ku gaya wani maganin kuraje ku rubuta mun. Fati Nijar kenan. Akwai wani maganin kuraje da ya wuce ke aure? Wato Fati Nijar, tsakani da Allah tun muna yara nake jin waƙoƙinki. Kuma aka ce har yanzu haka baki aure ba, tsakani da Allah baki wa kanki adalci ba. Wallahi tun muna yara wani waƙanki da kike cewa Fati Nijar, a sunana Binta da Baran, wasu jama'a ke ta kira na Fati Nijar, ko Fati Nijar wasu jama'a ke ta kira na yi jinjina gare ku masoya na. Fitan wasu ne masa yake ne, ina ganin kawai Fati Nijar da duka abubuwan sassauta su aka yi, kawai ina ganin matan da ni fans ɗinki ne kuma da wallahi na ma ina yin ki. Kin ga kawai shi kenan. Ban ce komai ba. Kai jama'a, wato wallahi ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Wallahi ban taɓa tunanin dawa wata ƴar fim za ta burge Dr. Usaini mai wuta da aljanna ba. Gaskiya Fati Nijar na jinjina miki, na tsara miki. To ka biyo ta hannuna in dai da gaske kake, ta hannuna za ka biyo. Yawwa ka biyo ta hannuna in dai da gaske kake. To masu sauraro, kamar yadda dai kuka saurari wannan cikakken rahoton wanda muka kawo muku a yanzu haka, kun ji dukkanin irin kyakkyawar alakar da ke tsakanin Fati Nijar da kuma Usaini mai wuta da aljanna, wadda ba kowa ne ya san da wannan kullalliyar alaka ba. Tabbas masu sauraro, kuna ganin cewa wannan soyayya ta dace ne ko kuma a'a bata dace ba a tsakanin su. Hakan ne kuma ya sa mutane da dama suka fito social media suke bayyana gaskiyar al'amari tare da ƙara ƙarfafawa Fati Nijar gwiwa akan cewa kada ta kuskura wannan kyakkyawan ɗan saurayi ya kubuce mata, duk yadda za a yi ta ga cewa ta aure shi gara ta yi. Babu shakka idan har kuna jin daɗin dukkanin cikakkun rahotannin da muke kawo muku da kuma sababbin labarai,
Muna mai ƙara tunatar muku ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing da kuma ƙararrawa don ci gaba da samun zafafan labaranmu da kuma kanin rahotannin waɗanda za mu ke kawo muku kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a kodayaushe a wannan shafi namu mai albarka na Zalla TV.